Don haka da ni da ke mu ruha mu kanmu asiri. Wai kenan malo, assalamu alaikum. A ɗaura muku aure da ke da shi. Kenan malo duk abin aminta da tsakanin mu da kai shin mika kai nan dai tukuna. Dan Lami. Malo? Magana ta Allah ni na jira ka ban ga ka taho ba. Tunda na san gida kawai na to in ce zama ita. Ban gane ka jira ne ka ce ka to nan ba. Ba ai ko jima da ya kamata ka jira sai na to. Baby zaki to ku zauna nan tare da shi. Shin wai an kai na aikin canza ne? Dama dan Lami da yaudara ka zo mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ƴaƴan mutane kake wa ciki. Inna lillahi wa inna. Kake zuba mu ƴaƴan mutane da ciki. Yoshe. Sannan a cikin ya ce kanjamau. Yoshe. Malo shekarun da muka yi zalunta da kai miki. Wai faɗa miki, wani na faɗa miki. Malo. Ban fahimta ba shin. Ni ya gaskiya na mara ba. Shin ban gane ba. Baby. Na san zamana da kai Malo. Ba haka nan na ba. To ana. Ai kai baby. Za mu haɗu da kai. Wace mace za ta haɗa mu? Yanzu ne kake gaya min da ce yana da ciwon kanjamau. Yanzu ne kake gaya min da ce ɗan mata da rashin hankali. Zamana da kai. Malo ba za mu haɗu da kai. Za mu haɗu da kai. Baby. Kuma dai zan dawo mu yi magana. Za mu haɗu da kai Malo. Wace da gaskiya na kenan tun da ka tayi. Yanzu ba za ka tsaya kai mata ba. Ke ga alamun da gaskiya zuwa ne kai ka rushe min aure na da ni da shi ko? Yanzu tun da kiga gaskiya ta biki ga ya tahi ba ya ki tsayawa. To Allah ya fi karfin ka. Ki tsaya mu daidaita kan wallahi gidan ku zan binki.